yauwa taska barkanka ne ah taska tsiyamana aka ce kai ka sace ragwanda baban su azima so alayyar shi ni to waye sace in ba kai ba waye sace ah hajiya dan ke dade hajiya aka ce kina kira ni karaka ni ciki ni raka ki ciki ah gaskiya hajiya ba zai yi ba gaskiya na san cewa in raka ki cikin nan gaskiya ba zai yi ba gaskiya kan raka ki cikin nake mintiya na lura kamar har yanzu baka sauya halinka gaskiya ni ban canza halina ba kullu dan take dada ka san waje kici raka ki cikin raka ki cikin gaskiya ni sai na ga ya ma inna gaskiya ni zan ga ya ma inna abin da yake faruwa ba inna ba ko waye ka je ka dauko okay ba damuwa na san me zan ga ya ma baba kaga abin da jiya take cewa kullu dan dada ka san waje da cewa raka ki cikin raka ki cikin kuma wallahi da dai take so ta mai bismillahi minash shaitani rajim baba bai kamata ba fa gaskiya baba zan bar aiki a karkashin ta gaskiya ni zan bar aiki a karkashin ta saboda kullu dan dada ka san waje ka cewa in danga zuwa ina raka ta in danga zuwa ina raka ta cikin daki ni gaskiya zan bar aiki dai masu aiki a gidan ta gaskiya duk yaran gidan na yan iska mu ya'yan nan gidan tarbiya ce da su sa su suru ga ni ke sa su fitsari a wando ciwon